ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryen masu ƙayatarwa. Kada ku manta, ku danna alamar ƙararrawa domin sanar da ku ingantattun shirye-shiryen mu kai tsaye. Mun gode. Zuwaira, ayya. Sauti daga muryar Hausa 24.com.ng. Duk gidan da babu Zuwaira, ni na ce ku yo musu jaje. Zuwaira Allah alheri ce, samun Zuwaira sai mai dace. Kai, to kyawu a bar mazuwaira, hakuri a bar mazuwaira, da tsafta a bar mazuwaira, asali a bar mazuwaira, ilimi a bar mazuwaira, kyan hali a bar mazuwaira, iya girki sai su zuwaira, kula da yara sai su zuwaira, kwalliya fa sai su zuwaira, gida zazzaf a bar mazuwaira, da kaji kamshi ga zuwaira, ibada a bar mazuwaira, zaman aure fa sai su zuwaira, ladabi a bar mazuwaira, biyayya a bar mazuwaira, to kunya a bar mazuwaira, farin jini a bar mazuwaira, da kwarjini a bar mazuwaira, da kamala a bar mazuwaira, da jamala fa sai su zuwaira, da haiba fa sai su zuwaira, gurin fada fa babu zuwaira, a rikici fa babu zuwaira, cin bashi fa banda zuwaira, da gullema fa babu zuwaira, dubitina fa babu zuwaira, hanci ni da gyara da zuwaira, kari wanda bai da zuwaira, dan Allah to mu yo masa jaje. Waya taba ki zuwaira, sannu uwar ɗaki na, giwa garyan itace, ke kan baki da tsoro. Waya taba ta zuwaira, barde da shi zane masa waken banza, ko raba ta da zancen duniya, zancen banza, wanda ya ce miki baya san ki, ke ma bin shi da kallon banza, baya kashe ki da sauran kwana, ko raba ta da zancen duniya, zancen banza. Gida ashe da zuwaira, guri ashe da zuwaira, gari akwai ki zuwaira, jaha akwai ki zuwaira, kasa ashe da zuwaira, kasa akwai ki zuwaira, a ko'ina akwai ki zuwaira, a ko'ina akwai ta zuwaira, gidan annabi ma da zuwaira, zuwairi ya Allah alheri ce, babban gida fa sai da zuwaira, girman gida a sanya zuwaira, kai duk gidan da babu zuwaira, ai kokari a sanya zuwaira, mai takama da duka zuwaira, bai jin kunya ashe na faɗi guji. Okay. Muryar Hausa 24.com.ng. Shin ko ka san ko kin san za ku iya samun sinkin kalaman soya na zamani da na gargajiya? Shin dan uwana ko yar uwata kun san yadda za ku sace zuciyar budurwa ko saurayi a farkon haduwa? Shin kana buƙatar ko kina buƙatar samun zafafan kalaman soyayya masu ratsa zukatan masoya? Me kuke jira? Maza ku hanzarta shafinmu na yanar gizo a www.muryarhouse24.com.ng domin saukewa da kuma karanta. Za ku iya bibiyar mu a YouTube channel ɗin mai suna Muryar Hausa 24 TV domin kalla gami da sauraron zafafan kalaman soyayya. Kana za ku iya samun labarai, faɗakarwa, nishaɗantarwa, ilmantarwa, tunatarwa, wa'azantarwa, complete Quran audio, complete tafsir audio, kalaman soyayya na zamani da kuma na gargajiya, Hausa Nobel, Hausa Mizu, waƙoƙin bege na Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kanu, tarihi, tatsuniyoyi, wasu gwalwa da sauransu duk a www.muryarhouse24.com.ng da kuma YouTube channel ɗin mai suna Muryar Hausa 24 TV.